Banistarin ne Haruna Ahmad ne. Alhamdulillah yayana yayi aure sai kulle kyaure da shi da amarya a tare, daɗi kamshi na turare. Allah sarkin daidai komai yayi daidai, yaya na ka zamto jarmai amarya ta gane kai ne komai. Auren sunna an daura, auren Jibrin da Khadija. Auren sunna an daura, auren Jibrin da Khadija. Ya Allahu babu kamar ka Amadi, kanin ka salatai gun sanadi wa Amadi da alayansa waɗanda suke da adadi. A sanya sahabu sun kare Muhammadi domin girman su albarka mara adadi. Ka sanya wa Jibrin da Khadija sun zama ango da amarya. Lallai na ga ka hadu, Allah ya sanya alkhairi, yau zuriyar ka ta daɗu. Anti Khadija Beauty, wow ke ma fakin hadu, ki wa mijinki biyayya. Allah ya yi an hadu, aure daraja kuma kima, yau darajar ku ta daɗu. Aure mutuncin maza da mata ne a cikin duniya. Auren sunna an daura, auren Jibrin da Khadija. Burinku ya cika tun da an daura aure, an gode amarya za ku yi rayuwa a tare. Ku ba mara kunya karuwanni ya jiganku, ku mutunta juna har wasu su yi sha'awar ku. Yaya Jibrin ni na san kwarai kana da amana, Khadija ta zama matar ka ka rike amana. Yaya na ango mijin amarya, ka sha kunshi ango mijin amarya. Masha Allah.